annabi mai girman daraja wanda izo da bayanin komai. Yau tsawon shekara 1500 din nan ba a taɓa samun ranar da aka ci gyaransa ko sau ɗaya ba. Duk ci gaban duniya ba a samu ran da wani ɗan adam ya kai girar da zai ce wannan annabi ya faɗi wani abu yau da gyara a ciki ba. An je wani conference na duniya, wani ya tashi ya ce musulmai suna faɗa cewa littafinsu na mu'jiza da annabinsu ya zo da shi wai ba gyara a ciki. Ce ya kamata yau su haƙura da wannan kalma, ga wani gyara su yi ƙoƙari su gyara shi a cikin ƙur'aninsu. In ji fa wannan mutumin ya tawa bismillah yi bayani, ya ce a cikin ƙur'ani annabinsu ya zo da cewa wai ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah bai taɓa sa wa ɗan adam namiji zuciya biyu a kirjinsa ba. To shikenan yace to ya zai a faɗi haka, a ce ɗa namiji ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi, ɗan adam namiji ba a taɓa sa masa zuciya biyu ba. Yace ai an bincika ba a taɓa samun ya mace ma da zuciya biyun ba. Ya aka Qur'ani ya kasa haɗu da mace a nan sai namiji kawai. Yace da haka nan gurin kamata ya gyara shi, kowace mace ma zuciya ɗaya ce da ita. Me yasa annabin ku ya zo da ma ja'alallahu lirajulin, a ɗauke kalmar rajulu kawai, a ɗauko wata kalma ita ce kalmar basharu a saka a wurin, ka ce kawai Allah bai sa wa ɗan adam, shine an haɗa da namiji kenan da mace. Haka an ci gyaran musulmi yau. Yace ba gyaran har yau, abinda ka faɗa ne da gyaran kai. Amma wannan annabin masumi ne, ya zo da magana ne daga Allah. Ya ce to me gyaran? Ya ce in ka ce shi ɗa namiji ne kawai tun daga ran da aka fara halittar ɗan adam har a busa ƙaho ba za a samu ɗan adam da yake da zuciya biyu ba. Amma ita ya mace malaran da ta samu ciki zuciya nawa ce a cikin cikin? Da an fasa cikin nan akwai zuciyarta, akwai zuciyar ɗan kuma. Amma yan tagwaye ne zuciya uku kenan. A take agun ya ce a bani addinin musulunci, a bani addini sai ya musulunta.